wato hakikanin tauhidi. Menene tauhidi? Yaya magabata na kwarai suka fahimci me ake cewa tauhidi? Idan aka ce tauhidi, da yawa yakan rikice zukatan mutane, wani zubin sai su dinga kawo wani abu daban wanda ba shi bane tauhidi. To tauhidi shine kadaita Allah tabaraka wa ta'ala a cikin bauta da kuma kadaita shi a cikin sifofinsa da ayyukansa da kuma kore duk wani abu wanda ya kinance shi a cikin sifarsa ko a cikin zatinsa ko a cikin ayyukansa. Lallai sanin wannan abu ne mai girma ga duk musulmi, domin shine imani, kuma shine tsira a duniya, kuma shine tsira a lahira, kuma shine aikin da manzanni suka zo su yi. Haka Allah ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Babu wani annabi da muka aiko, in ji Allah, gabaninka ya rasulullah, sai da muka yi masa wahayi cewa ba abun bautawa da gaskiya, in ji Allah ya ce sai ni, don haka bayi su bauta mu. Allah tabaraka ta'ala ya yabi wanda suka kadaita Allah, suka yi imani na gaskiya, ya ce waɗannan su ne alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani suka kadaita Allah subhanahu wa ta'ala, ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, shine shirka. Waɗannan su aka ba wa aminci, kuma waɗannan su ne suka samu shiriya. Allah ka sa muna ciki. Wajibi ne mutum ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne makaɗaicin sarki, ɗaya ƙwaltal abin nufi da bukata, ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa ko a cikin gudanarwarsa. Shi kaɗai ya cancanci ibada, ba a bauta wani in ba shi ba. Wannan shine tilgaɗar addini. Duk abin da za a gina to yakan zo bayan wannan ne. Shine Shehu Yusuf Nabhani, Allah ya da shi, yake cewa fa tauhiduka Allahumma khairu zakhairi wa hasbi bi jahil mustafa ba'dahu zukhra. A cikin Ra'iyatul Kubra, babu wani abu wanda bawa zai tanada ya zama ya je ya gamu da Allah lafiya irin kadaita Allah subhanahu wa ta'ala, bakinsa ya faɗa, zuciyarsa ta kudirce, gabansa su aikata. Shine babban ilimi, ashraful ulumi suke ce masa, saboda shine ilimin da ake sanin Allah tabaraka wa ta'ala da shi, kuma wanda duk suka samu wannan ilimi na tauhidi su ne suke zama a aji na uku. Shehu Ɗahir Faran yana hauzu zawihi salisal maratibi shahadatan min ajabil ajaibi. Ma'abota ilimi su suka zo a sau na uku, bayan wato ainihin Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa wa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Saboda haka zuwan ulul ilmi a babi na uku shi yake nuna shine ashraful ulum. Kuma ya ci gaba da faɗa yana cewa awwalu ma unzila fil qur'ani ma'rifatul khaliqi bil burhani ilmul kalami wa usulud dini wa musbitut tauhidi bil yaqin. Allah ka ba mu imani sabiti. Shine abinda malaman mu suke fara koyawa. In ka je ahlari zaka yi karatu, sai a ce awwalu ma yajibu alal mukallafi, sai a ce tashihu imani. Farkon abin da yake wajaba akan baligi shine inganta imani, ya san Allah subhanahu wataala. Gashi nan alhamdulillah, Allah ya saka wa malaman mu da alkhairi, tun daga asali suka gina tauhidin nan, suka gina shi tun daga wato abin da ake ce mata la ilaha ma'anar la da ake din nan. Wannan ita ce aqidan malam Ibnu Asakir da ya rubuta ta, wadda dukkanin malaman ash'ariya suka gina tauhidin bayan Allah a kanta. Mutane suka taso da tauhidi da kadaita Allah da sanin Allah subhanahu wataala. Wani a cikinsu yana cewa mud arabtul ilaha lam ara ghairan wa kadhal ghairu indana mamnu'u. Tunda na san Allah subhanahu wataala shikenan na kore komai, bana kallon wani gairu a gefe na. An hana in kalli wani gairu ko in kalli wani abu si wallahi, ko wasu da yawa aswaki din da ake cewa siwaku, larabci ne siwaku, sai su to ayan muka ce siwaku muna kamar cewa siwaka kenan, wani Allah. Dan haka ba zan iya faɗa wannan ba. Aka same su da tauhidi tabbatacce tun ba magabata, waɗanda za ka ma ba su yi karatun da yawa ba, amma an kunsa musu ainihin saƙon
sun kudirce a zuciyarsu Allah ne yake yi, Allah ne yake sawa, Allah ne yake hanawa, Allah ne yake bayarwa, Allah ne yake rayawa, Allah ne yake kashewa. Wannan tauhidi ka same shi a cikin wato zukatan magabatanmu wanda ko ba su ilimin ba suna da wannan karatun, suna da wannan abu. Kuma ka hauro ka taho ka yi karatun qawaidi, ka zo karatun hayatul islam, ka taho gashi nan sharu umul barahin, haka za ka yi ta tafiya, ka yi ta tafiya haka take. Ka karanta nazmul sugura, ka karanta nazmul wusta, ka karanta nazmul kubra ta shehu ɗayar fayarma. Duk malamai sun rubuta menene tauhidi, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma abin da yake kuskure da yawa, wasu in sun tashi fassarar tauhidi sai su ringa fassara shi da baya. Menene da baya? In suka tashi bayanin tauhidi, kai ka rantse da Allah aiko su aka yi su zo su ture komai, su kaskantar da darajar komai saboda wai su himmasu za su daga tauhidi. Ba su san anan kuskuren suke ba, sanda suke kokarin kaskanta komai to a lokacin suke nuna cewa ai ba san Allah ba. Abu mafi muni sai ka tambayi mutum yana bayanin tauhidi sai kasa bambance maka menene haƙƙin Allah, menene haƙƙin bayi. Akwai haƙƙin Allah subhanahu wata'ala wanda lillahi haqqun. Malam Ibn al-Qayyim naku ya faɗa yace lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wal abdihi haqqun huma haqqani. Allah yana da nasa haƙƙin, kada ana zancen Allah subhanahu wata'ala ka ɗauko bawa ka sa a gurin, ka yi kuskure. Kada ana zancen bayi ka ɗauko Allah ka sa a gurin, wannan yana nuna cewa mutum jahili ne. Allah ya kiyaye. Yanzu misali sai na taho kamar yadda nake ba da misalin da ake ba mu labari shehu ta ambu, Allah ya gafarta masa, ya biya wa wani a cikin hadimai ne ko ya'ya maka, sai yake son ya kafa hujja cewa daga cikin abin da yake na alkhairi yana kai mutane maka. Sai ya tambaye shi cewa ne waccan shekarar waye kai ka maka? Shi kuma buɗar bakinsa sai ya ce Allah ne kai ni. Ka ji fa? To shi kenan kuwa shehu ta ambu, Allah ya ji kan sai ce tuba na ma ya kai ka. Kaga asafillah, wannan ai kaga shi mai fadar ne bai san Allah ba, magana ake yi ta bayi. Da ya tashi sai ce waye kai ka maka algafar ta malam, kai ne ka kai ni, Allah ne ya kaddara ka kai ni ta wasu ɗabka. Shi ne ilimi. Kada zo tambaye ka waye malamin ka, ka ce Allah ne malami na, shi kadai ne mai ilimi, shi ne alimu, ba wani alimu bayan Allah, sai a ce wannan jahili ne. Waye baka kuɗi sai ka ce Allah ne. Ai magana bayi muke yi, saboda haka ar-rabbu rabbun fa rasulu fa abduhu, haqqan wa laysa lahu lana ilahun sa. In ana magana Allah, Allah ake zance, kada ka kawo wani zance daban. La taj'alul haqqain haqqan wahidan min ghairi burhan tamyizun wala burhani. Shi ya faɗi wannan. Dan haka wajibi ne mutum ya gane wannan dan ya fahimci menene ma ake nufi wai da haƙƙin Allah, menene bauta, menene shirka, kuma menene tauhidi. Wani abu mafi muni a ƙoƙarin wasu bayi na wai sai sun tabbatar da tauhidi shine suke tsalle, sai ka ji su sun shiga har cikin halar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan a haƙiƙa ba tauhidi bane, haƙiƙanin rashin sanin Allah ne subhanahu wata'ala. Allah kiyaye mu. Kuma ta'annuti ne a cikin addini da nuna cewa mutum bai san ma me yake yi ba. Misali, akwai abubuwa da za su iya zuwa a haƙƙin manzanni, akwai abubuwa da za su iya zuwa a haƙƙin mutane. Lallai a irin ƙudurinmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, haka ne? Bal shi ne ma shugaban bayi, bari ma ba abin da ya fi so irin ka ce masa Abdullahi. Shi mahaifinsa Abdullahi, shi ma sunansa Abdullahi, kuma haka sunan ɗansa shi ma Abdullahi. Bari ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, ya ce inna ma ana abdu, ni fa bawa ne. Ya ce ba ma sunan da Allah ya fi so irin a sawa bawa Abdullahi. Ubangiji in ka ji ya ce abdu a alƙur'ani ba da kowa yake ba, da manzan Allah yake. In yana so ya faɗi sunan abdu da wani yake nufi, to sai ya raba da shi dan a gane, sai ya faɗi sunansa. Amma in ka ji Allah ya ce subhanallazi asara bi abdihi, to manzan Allah ne.
wa annahu lamma qama abdullahi to manzon Allah ne. Haka ne, to in ka ji ana faɗa irin wa'annan sifatu to manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa qarra ya gaya mana yace qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ni fa bawan Allah ne, ban mallaka wa kaina amfani ko cutarwa ba sai abinda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ya bani. Annabi ba Allah bane, ar-rabbu rabbun far rasulu fa abduhu. Annabi bawan Allah ne, ba dan Allah bane. An gani, ba kini bane, ba shariki bane ga Allah. Kalla an ka faɗi wannan ai ka ruguja annabcin. Shi bawan Allah ne wanda yake takama da wannan bautar, kuma haka masanansa ma suke faɗa. Shehu Yusuf Nabani Allah ya da shi yana cewa qad alimnahu abda maulahu haqqan laysa lillahi wa dawu shuraka. Abinda muka san manzon Allah bawan Allah ne, Allah bai da abokin tarayya. Haka ne. Shehu Yusuf ya ce da amaddatu nasara fi nabiyyi. Kar kai abinda nasara suka ce Allah Isa Allah Maryam Allah, kar kai wannan, ka yabe shi duk irin yaban da zaka yi masa, amma kar ka kai shi muqamin ubangiji subhanahu wataala. In kai wannan to ai ka rubuce risalan ma. Shi yasa jaizun fi haqqi min arad bi ghairi naqsin kafi bil marad. Mutum ne kaman mu a halitta, amma a daraja ka san yafi mu. Zaka ganshi gashi da hannu da kafa, zai ce aka abinci ya ci ya sha ruwa, duk abin da za ku yi tare da shi, amma ka sani ba irin mutane ne irin ka ba. Idan ka kalle shi a ƙoƙarin tauhidi ka ce za ka sauke darajarsa ka mai da shi normal irin mutane, to ka yi ɓarin imaninka. Allah kiyaye mu. Daga nan haɗarin shirkan baya suka faɗa. Misali ga mutanen annabi Nuhu, abinda suka ce faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana wa ma naraka tabaka illa alladhina hum araziluna badiyar rai. Abinda muke kallon ka kawai ganin ka muke wani mutum ne irin mu, ba wani bane na lungu kaza wanda muka taso tare ko muka san dangin su. A haka suka kalle shi, shine asalin batan su. Mutanen Samudu suka ce annabi Salihu ma anta illa basharun misluna, wai ai kai mutum ne irin mu. Haka ashabul aikati suka ga annabin su annabi Shu'aibu qul inna ma anta minal musahharin wa ma anta illa basharun misluna wa inna dhunnuka laminal kadhibin. Allah kiyaye. Haka mutanen annabi Musa suka gaya masa da shi da Harun dan uwansa suka ce anu uminu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidu. Ya za a yi imani da mutane normal irin wanda komai muna yi tare da su. Abin da ya cuci kafiran Makka suka kasa gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce wai mali hadha ar-rasul yaqulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Me bambancin su da su, gashi muna ganin su a kasuwa yana cin abinci yana kaza, kawai sai suka kalle shi a normal mutum irin mutane. To daga nan kuwa Allah tabaraka wa ta'ala ya hana musu samun albarkarsa. A kokarin ka na tabbatar da tauhidi, ka tabbatar da tauhidi babu abin bauta da gaskiya sai Allah, amma ba buƙatar dan zaka tabbatar da tauhidi sai ka kaskanta darajar manzon Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya nuna maka girman annabi Muhammadu. An gaya maka basharun lakal bashari, mutum ne ba kamar ragowar mutane ba. Bal huwa kal yaquti bainal hajari, kamar dutsen gwal ne da dutse na garinku, dutsen wuta ɗaya suke, amma duk sunansu duwatsu. An kashi dan sunansa mutum, ka ganshi mutum kamar kai, amma wallahi ba irin ragowar mutane bane. Tun ayan ma ta gaya maka qul inna ma ana basharun mislukum, sai aka ce mai yuha ilayya, ana mun wahayi, kai ana maka. To a falala Allah subhanahu wataala haka yake fifita bayansa, in ya ga dama sai fifita su da abin da ya so. Allah ya fifita manzon Allah ko shakka babu. Qarar annabin ya faɗa alaihi salatu wassalam, yace inni lastu ka hayatikum, ni ba irin ku bane. A wata riwaya yace ayyukum misli, waye irina a cikin ku. A riwayar Tirmidhi yace ana sayyidu waladi adama, ni ne shugaban ƴaƴan annabi Adamu wa ranar alkiyama ba da alfahari ba. Wa biyadi liwa'ul hamdi wala fakhra وما من نبي يومئذ آدم فمن دونه فمن سواه إلا تحت لواي وأنا أول من تنشق عنه الأرض. ثم ذا الله يفعل نيني الله ذي فارت أقصى فتو نيني دوان ديكي daga Adamu zuwa ƙasa ni ne shugabansa, a hannuna za a bada tutar ceto. A wata riwaya ce ana awwalun nasi khurujan, ni zan fara fitowa idza bu'isu in an tashi alƙiyama. Wa ana qa'iduhum idza wafadu, in an taso mutane ni zan raka su gurin Allah. Wa ana khatibuhum idza ansatu, ni zan iya magana in kowa ya kasa magana. Wa ana shafi'uhum idza hubisu, ni zan cece su in an tsare su. Wa ana mubashiruhum idza ya'isu, ni zan musu bishara in sun ɗeba so ga samun wannan. A wata riwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ana awwalu man tanshaqu anhu al-ard, ni ne ƙasa za ta fara tsagiwa in fito, a tufatar da ni kayan kwalliya na aljanna. Summa aqumu ala yaminil arsh,
in je in tsaya a daman al'arshi yace laysa ahadun min al-khalaiq yaqumu zalika al-maqam ghairi, babu wanda ya sai je wannan gurin ya tsaya in ji annabi Muhammadu in ba ni ba. shi yasa zaka an yabe shi da wannan baitukan a sama na wannan sarki a Sultan Abdulhamid Khan a saman rauda zaka an sa in ka je ya man yaqumu maqam al-hamdi munfaridan lil wahid al-fard lam yulad wa lam yalid, ya wanda zai tsaya ranar alkiyama shi kadai ko kusa da shi ba wanda isa ya zo nan zai tsaya gaba ga ubangiji subhanahu wataala ya ce Allah ka bani ceton su. ya man tafajjaratil anharu nabi'atan min isbahi farawal jaysha bil madadi sallallahu alaihi wasallam yace ana akramul awwalin wal akhirin, yace ana khairu ashabil yamin, yace ana khairu sabiqina, yace ana atqa walad adama. duk abin da ake gaya maka anan annabi Muhammadu na daban ne, ba irin ragowa yancan mutanen bane. kan garin tabbatar da tauhidi ka zo kana rashin ladabi da rashin kirki ga annabi Muhammadu. Yanda aka nuna wani mai wa'azi yana bayani wai tauhidi yake karantawa, yana kashedi, wai yana nuna hannu kamar yana magana da Abubakar dan umma. Na gaya maka wai haka yake ga annaba akan munbari akai a Kano. walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta, wannan ayin malaman suka zo har kasa kasa suke da murya, amma da ya gama biya saboda an zare wa yara imani suka yi kabbara. wai na gaya haka yake nuna hannu kamar yana gaya wa Abubakar dan umma. Ya kuma kama kunnensa ya ce na ja kunnanka da annabi yake ga wannan magana, wai da a wasa wai alqur'ani yake fassara. ya je karshe kuma ya ce in kuma ka yi kamar Abubakar dan umma za ka zama a sararre, kana magana da Abubakar dan umma. haka ya ga manzon Allah. ashe abu inda aka dosa halaka ne, bata aka dosa. yanda za gane an zare mutane imani, tambayar ka akai me yasa kake biya wannan, sai ce ai alqur'ani nake biyawa. ni ko nace ku gaya masa zulhuwaisira ma qur'ani ya biya. haka yi miki a gaban annabi ya ce masa wai ittaqillah, wannan ba ai qur'ani bace? me ya bambancin ta da ta alqur'ani? da izgili ya faɗa da raini. ko alqur'ani ka ja in baka yi wa annabi ladabi ba wallahi sai Allah ya kona ka. abu mafi muni kuma wanda suke sauraron sa suka yi kabbar, ba maganar malaman fikihu ake ba, magana ma ake ma ta girmama manzon Allah. Allah ka kiyaye mu. to saboda lokaci ya kure a gurguje, ku kalli yadda sahabbai suke kallon manzon Allah. su ba su kalle cewa in za su tauhidi sai sun raina shi ba, su ganewa ma suka yi a cikin girmama shi a nan girmama Allah yake, saboda girmansa girman Allah ne, girman Allah girmansa ne sallallahu alaihi wasallam. annabi alaihi salatu wasallam nan cikin sahih bukhari, urotu ibn mas'udin ya bada labari yanda ya ga sabon annabi suna yi, in zai zubar da yawu sai su tsalle su tafki yawun su shafa a fuskar su. idan dan yanzu ne cewa zai wannan shirka ce. idan ya tashi sallallahu alaihi wasallama zai yi alwala ya ce yaktataluna ala wudu'i, fada suke akan sai sun taba ruwan alwala annabi. in yaran yanzu ne masu wa'azi cewa za su yi wannan shirka ne. ya ce wallahi ban taba ganin mutumin da ake girmamawa irin manzon Allah ba. yana nan cikin hadisin sahihu muslim riwaya Hafsu, in annabi zai aski ko kawa ake akan gashin manzon Allah. yana nan cikin hadisin al-Imam Ahmad ibn Hanbalin, annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanke farcensa ya baya a raba wa mutane. in yaran yanzu ne cewa za su yi wannan shirka ne. yana nan cikin hadisin muslim ko a bulugul maramin ka duba, sayyida Asma'u yar Abubakar ta ce ina da jubban manzon Allah wadda na samu a gurin Nana Aisha, ba gadanta aka yi ba, ma'ana ba ta yi ita ma dan tamura. Nana Aisha aka ba dan tamura irin yadda Ummu Salama take da gashi tana jikawa in ba lafiya, ita kuma Nana Aisha jubban manzon Allah take jikawa. haka Nana Asma'u ta ce muna wanki kararafa, ta ce nahanu nagsiluha lil marda, muna wanki wa marasa lafiya, ana neman lafiya da jubban manzon Allah. wannan shi yake nuna amma da jubba ta zama Allah? ba haka yake nufi ba, sai dai in kai bagware ne dama baka san komai a cikin ilimi ba. Allah ya kiyaye mu. to don haka dai a gurguje gashi lokacin ya kabi fi saura minti 1 ko 2 ba, abinda wannan magana take gaya mana shine girmama manzan Allah shine yake nuna cewa kana da tauhidi. lallai ba za a rasa masu guluwi ba. idan mutum yayi guluwi wannan shi yayi, sai a gaya masa in ka kira annaba Allah ka kafirta. Allah bai ce ka kira shi Allah ba dan Allah bane, ka kafirta. amma kuma in ka raina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ka kafirta. ka gane yanda Allah yake girmama manzon Allah, sai dinga hada duk abin da zai da nasa sai ya hada. sai ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu, sai ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu, sai ce wa man yakhruj min baiti muhajiran ila Allah wa rasulihi, sai ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, sai ce wa qalu hasbunallahu sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allah rajiun.
da aka duwa yana abubuwa yana maka yanda manzon Allah sallama yake da girma a gurin Allah. Kawai abin da ake so ka gane shine ishtiraki ne lafazi. Menene ishtiraki lafazi? Akwai kalmar da in ta fito duk wanda aka gaya wato akan aikin ta kai da kanka za ka ƙara saka bambanta. Yanzu na tambaye ku wa yake ba da ɗa? Ba Allah ba ne? Allah ne ke bayarwa, ya ce ya habu liman ya sha'u inasan wa ya habu liman ya sha'u dhukur. To amma gashi Jibril ya zo ya ce na Maryamu ni ne Allah ya turo in zo in baki ɗa. Inna ma'ala rasulu rabbiki li ahabalaki gulaman zaki. Ni na zo in baki ɗa. Wa yake ɗaukar rai? In ka gana maka ce Allah, mun san zancen Allah kake. In ka gana maka ce mala'ikan mutuwa, za mu gane. In ka ce Allah ne ke ɗaukar rai, mun san kana magana a hakikanin wanda yake sa a ɗauran. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiya. In ka ce mala'ikan mutuwa ne, mun san kana magana wakili kenan. Allah qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Allah ya mana muwafaqa. Allah ya ba mu dacewa. Na so mu yi maganganu, malamai sun yi da yawa. To amma dai dole aka za mu takaita. Magana an haifi manzon Allah sallama da shayi. Wannan zance ne da malamai suka tabbatar da shi. Kuma mafi karancin adalcin da za ka yi zancen ka ce zance ne na saɓani. Wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba. Kuma yanda suke korewa suna bi ta hanya ta hankali da ilimi da sanin ya kamata su ce wannan hadisin ba mu gamsu da shi ba. Ba tare da raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a wajen magana. Ka duba al-mawahibul ladunniya, ka duba subulul hudawar rashad, duk gasu na littafai sun yi bayani. Suka zo suka ce in ma baka gamsu da hadisin ba saboda yanda ta yawa, kamar misalin malam ibn al-jauzi da ya buga ya ce kai ni dai a guri na hadisin nan yana da rauni a ilalul mutanahiya, sai ce amma wala shakka annahu wulida maktunan gaira anna hadha alhadith la yasuhu bi. Yace ni ban na rasa yanda zan tsaya da hadisin nan, amma inda maganar nan ta kwararo yace wallahi bana ku kwanto an haifi annabi abin yo shayi. Shi bai samu ilimin da zai iya tabbatar da hadisin ba, amma saboda girman manzon Allah ne a ransa sai ce ya fifita wancan, ya yadda ta lallai an haifi manzon Allah da shayi. Irin yadda Qutbuddin al-Khadiri ya faɗa shi ma a cikin Khasa'is nasa, yace arjauha indi al-awwal. Ni a guri na abin da yafi kama da girman manzon Allah ce an haife shi da shayi, sai ce amma ta hanyar da zan bi ta hadisin tana da rauni, amma wannan ita ce amsalu, ita tafi dacewa tafi kamata in gaya wa manzan Allah, wanda suka san darajar manzan Allah sallallahu alaihi suke faɗa wannan. Shi kansa al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi da yazo yayi magana yace tawataratul akhbar, kai zance fa ya yadu, zance ya gama gari cewa an haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi. Saboda haka duk da su Zahabi sun masa ta'qibi, amma al-Mawahibul Ladunniya ya faɗa yace tawaturin da yake nufi shine zance ya yadu, ba a shakka, kowa ya gamsu cewa an haifi manzan Allah da shayi. Akwai malami da ke kwaiwa a Layubi a Saudiya, wani ya je bidiyo a Madina yake kwaiwa a masallacin Madina, an tambaye shi an haifi annabi da shayi, yace lalle an haife shi maktunan. Duk wanda yake jin girman annabi sallama a ransa zai faɗi wannan. Da awar ka ce wai wasu kafiran an haife su da shayi, Allah ya kiyaye, wannan ai jahilci ne. Yanzu dan kafiri yayi abu sai a kore darajarsa a gurin annabi. Mecece babbar daraja annabi Isa? Raya matacce wa uhil mauta bi idhnillah. Kun san wannan ba komai bane a gurin jujal in yazo. Sharru ghaibin yuntazuru, annabi ya faɗa cikin hadisin Bukhari, sai ya sa a kame mutum a yayyanka shi da wuka, sai ya ce tashi, sai mutum ya tashi to yana murmushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan saboda jujal yana raya matacce, sai a kore ta daga hakkin annabi Isa. Wannan ba jahilci bane. In wani ya kalle ta ya ce ai an ce wannan ai sukar daraja ce, ya za a ce an haife shi? Ba wanda ya faɗi wannan. Mai hankali, in an samu mai hankalin ya faɗa sai a ce masa alkamalu lillahi. Yanzu aka kalle ka kai aka ce ma ummi, an gaya ma magana mara dadi. Kai yanzu a ce ma ummi, a gurin ka magana ce mara dadi, amma da aka gaya wa manzon Allah sai ta ƙara girma. In ka tashi fassara ta haƙin annabi girma ne da ita, balle magana mafi muni. Gwara ma ita wannan an yi sabani akan ta magana shayin, har malaman mu sun faɗa ko bana in ka je karatun gidan sarki, in baka je baka buɗo inda ake karantawa a miƙe. Shehu Barzanji ya faɗa an ce an haife shi da shayi, sai kuma aka ce wakila khatanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiya. Wannan sabani ne, ba wani sabon abu bane. Duk shekara ana karanta, gashi nan littafin malam Kabar ma ya rubuta, duk gashi nan a Barzanji an san wannan, wasu sun ce haka wasu sun ce ba haka ba, saboda shekara dubu
amma lafazin da aka yi ba shi da kyau ce aka yi ka gyara. Goya baya akan rashin gaskiya to za a gaba daidai ba. Mafi munin kuma shine magana kwalli. Wannan magana an haifi annabi da kwalli, wannan tunkan a haife shi har a taura ma an rubuta, akwai ta anan littafin na rubuta. Malaman hadisi sun ce shine akhalul ainaini, a haka aka haife shi da kwallinsa, makhulatun bi kahlil inayati aina, da kwallin kudura aka yi masa kwallin. Daraja ce kuma alama annabci ce, har Iraki ya faɗi wannan. Wani yankan layi ina bayan wannan Allah da bi waye da hayyacinsa ne sai mun sauke shi an faɗa. Idan ba tsaya an kula da haƙƙin manzo Allah a lafazi ba, to wallahi ba inda za a ja, ba inda za a ji, ba kuma wani tauhidi da zai tsaya akan wannan. Allah ka kare mu, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka amintar da garin mu Kano. Maganar hadisi kana hadisi in ya inganta yau ka ce yau bai inganta ba, gobe za ka iya gani ya inganta. Ana yi da yawa. Ibn al-Jawzi da ya ta kora hadisai da ya zo ya faɗa rami, ya dinga kora hadisai na ƙarya a ci hadda hadisin sahihu Muslim. Malamai suka gyara masa, aka yi taimai martani, aka suyi suka yi taimai martani. Kuma yadda nake so in kawo ku, Malam Sani Umar Rijal Lemo ko wata biyu ba ya yi littafi Shaharubun Haushabin, malamin da duk malamai na baya sun yadda in ya ka hadisan ƙarya ne, mafi yawan malamai sun ce ƙarya ne. Shi kuma yanzu ya ce ya gano ba duka ne hadisansa na ƙarya ba, yanzu a nan sama da wata ɗaya ya gano, an yi littafi ya fito da shi. To yanzu kai in ka faɗa wannan ramin ka zo ƙaryata nan gaba kuma Allah ya kawo wasu gane ya za ka ce kenan. Ya yi littafin Tufatul Abrar, hadisin Qatilul Ammar wa Salibu, ya ce har Malam Albani ya inganta shi, ya ce bai yarda wannan ba. Fahimtar sa ce Allah ya haska masa yanzu. To wa san abin da kuma za a gaba wanda zai gane ka zo kana cewa zance ne na molanka na jahilai na marasa ilimi, saboda baka da mutunci. Ko Shehu Usmani yana da alfarmar da ba za ka gane wannan magana ba a garin. Shehu Usmani ya faɗa ya ce me an haifi annabi da shayi, qad jaa maktunan khitana ilahihi, ya faɗa Shehu Usmanu, amma saboda garin ya lalace ba a san darajar magabata ba. Ko da Shehu Usmanu ƙarya yayi, yana da alfarmar da ya fi ƙarfin ka zo kan munbari ka ce ma jahili, ka ce ɗan shaci faɗi ne ɗan mulanka. Ballantana magabatan mu sun faɗi wannan, saboda mahaukata ne mutane ba su san daraja annabi sallallahu alaihi wasallam ko wannan abin suke karewa. Allah baya garaji, kowa ya abin da zai yi a rubuta, ana nan ana tafi duk wanda ya goyi baya zai gani. Wa inda Allah tattabi'ul khusum. Umu ila salatikum yarhamkum.